kina kuka shaɓe kina cewa insha Allah. Wai ni kam ina da tambaya, shin menene laifin bazawara a al'umma ne? Kun ga wasan da za ku ga yara suna yi, suna faɗin wannan ai katon kai gare ki, ai katon kaza gare ki, ai wancin. Wai ni kam ina da tambaya, shin menene laifin bazawara a al'umma ne? Menene laifin zawarawa, me yasa ake yawan kyamatar su? Me suka yi? Kawai saboda sun yi aure, auren bai yiwu ba, sun fito, wasansu kuma mazajensu ne ma suke mutuwa, widows ne ma. Amma kuma sai kaga ana cewa ai bazawara ce, ai bazawara ce, ai karka aure ta, au baka san bazawara ba ce, ai ta taba aure. Menene laifi a ciki? Wai mun manta koyarwar annabi ne? Mun manta annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallam matar shi ta farko fa, kuma mahaifiyar yaran shi fa bazawara ce fa, kuma ta girme shi, akwai tazarar shekaru masu yawa a tsakaninsu. Amma yanzu in ga ce zaka aure bazawara kana saurayi, ya zama tashin hankali, ya zama abin Allah ya wadare, ya zama abin kyama, ya zama wani abu. Gaskiya ya kamata mu gyara, ko kuma an Allah ya sa wacce zaka aura ka girme ta da yan shekaru kaɗan ne, ko kuma ta girme maka, ko kuma shekarar kuɗa, sai kaga ana tar da abin. Menene laifi a ciki? Da yawa wasu matan ma da suka girme din sun fi ƙananan ma hankali, ba ma da yawa ba, sun ma fi su. Sannan kuma zawarawan sun fi experience, sun san menene rayuwa, sun san menene aure, sun san menene raba su da wancan auren nasu, sun san mistakes, sun san yadda za su yi su gyara. Amma mazajen su ne suka mutu, sun da wannan experience din na auren, amma sai a dinga kyamatar su. In dai bazawara ce, a'a ku raba ta da yar ku, za ta lalata mata tarbiyya ko wani abu. Me yasa muke yin haka? Kina kuka shaɓe kina cewa insha Allah sai an maɗiye shi ya ji me? Ai babu abin da zai ji ɗiya kika bari da bala'i da masifa. To yanzu ke idan kika mishi wannan addu'a sai an maƙanwar shi an maɗiye shi. To ke ma ƙanwar wasu ce, to kila ma yanki ya fi kowa mugunta alƙur'an. Allah. Kuma yanzu idan kin ci a maɗiye shi, dan ƙanwar shi ma bai ma gane tana ciki, iyaka ma ya zo ya iske ta tana kuka, ya ce tashi ki dafa min indomi, ba ruwan shi da kuka ya take, kin ga ita kika ja malukutan masifa. Diyar shi kuwa uwarta kika bari da bakin ciki, ko kuma in ce diyar ita sai ta fi jin kowa, dan ba ma zai san ta yi saurayin da zai breaking heart ɗinta ba, yana matsayin ubanta, in ba dai ya zama serious ba. Me ya haka? Nemi bala'in da duk kike so liƙa mai. Ke ma in haka ne kin ga kenan mijinki an ce dole yayi breaking heart ɗin wata, to kin ga za a ce sai an maɗiye shi, to diyar ki ce kenan. Dan Allah dan Annabi mu rufa ma juna asiri ne breaking cycle ɗin nan, ba batun sai an maɗiye shi. Ko kuma wai sai an maƙanwar shi. Ne wannan mugun fatan, wallahi tallahi ƙarshen abin da dukkan matan da yake karewa, da jalin da scot free suke ta tafiya. Tunda ba shi kika roƙa amawa ba, ƙanwar shi ko ɗiyar shi duk mata ne. Mu daina ban fahimta sai an maƙanwar shi ko an maɗiyar shi ba. Ta ina sadda kuke soyayya ta san kin yi? A'a, da yake kawo miki pizza da shawarma duk tana ina? Bata ci ba. Iyaka sai ya koma gida ya ce ta daho mai indomi, to ta ƙi dafawa ya zo yana bubuta ya ce zai buge ta. Gaskiya ƙanwar shi ko ɗiyar shi ba su suka miki ba. Ke dai Allah ya saka miki kawai ai shiru. Kun ga wasan da za ku ga yara suna yi, suna faɗin wannan ai katon kai gare ki, ai katon kaza gare ki, ai wancin haba na fi ki kyau, ai kaza. Tun daga lokacin da yaro ya fara maki wannan abin a cikin gida, ki fara tsaida shi. Idan kuma ƴan uwa ne na waje suka shigo suna ki ja su gefe, ki gaya musu baki so. Because tun daga lokacin za a lalata miki confidence in yaronki. Yaronki zai tashi, ko kuma su tashi da tsanar juna, wannan ta ce wancan ta fi ni kyau, wancan ta fi ni kyau, ko kuma wani abu. Tun daga lokacin da wata ta shigo daga waje tana son ta gaya miki ɗanki wani ya fi kyau, ko kuma cikin yara, in yara ki kaji suna ki mangare mata gashi ta san daidai, ki gaya mata ba a yi, halitta Allah ce, in kuma za ta je ta gyara da kanta ta gyara. Kar ku bari yaran ku su tashi da faɗin wani ya fi kyau, wani ya fi kaza, wani ya fi kaza. Daga lokacin confidence din suke lalacewa, kuma in ya lalace ba kowa zai kuka ba, ke moza suke zaki kuka. Yawwa.